rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka sannan barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu ta duniyar crypto zalla. A wannan bidiyon namu ne insha Allah zan nuna mana wata hanya wadda mutum zai samu kuɗi dala 5, dala 10 zuwa dala 15 ta cikin wayarsa ta hanyar wani application mai suna cashzine. Kada ka manta idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyo mai da mun dora domin fara aikin ku biyo mu. Da farko zan ajiye link na wannan application a description ko kuma comment na farko, so sai ka je ka ɗauko shi ko kuma kai clicking a kansa sai ka nemo opera ka wadda kake amfani da ita kai pasting ɗinsa a kanta. So misali kamar ni yanzu ga opera ta nan wadda nake amfani da ita zan buɗe ta. So idan ka buɗe opera ka sai kai pasting ko kuma in kai clicking zai kawo ka nan sai application ɗin ya buɗe da kansa. So kamar yadda kuke gani gashi nan wannan shine fuskar wannan application ko kuma in ce wannan link. So idan ya kama ka fuska kamar haka abu na farko mai mahimmanci da zaka fara lura da shi shine ga wasu code nan a nan gurin zaka danne su ka copy din su. So wannan code din su zaka danne kai copy din su shine abu na farko kuma wanda yafi kowanne mahimmanci kenan. So sannan sai ka taba wannan guri da aka rubuta download now to collect. So idan ka wannan guri kenan, so daga nan sai kai clicking akan wannan guri. So idan kai clicking zai tura ka cikin Play Store inda za ka yi download na shi wannan application. Kamar yadda kuke gani ga muna a Play Store muna kokarin download wannan application. In ya bude ma fuska kamar haka sai ka danna guri gashi nan inda aka sa install. Idan ka danna installing zai dan yi loading, daga nan kuma zai yi download na wannan application kuma direct ya install ɗinsa akan wayarka. Kamar yadda kuke gani dai gashi nan yana downloading yana kokarin gama downloading. So gashi nan, so kamar yadda kuke gani gashi nan ya gama downloading yana installing. Daga ya gama install, so kamar yadda kuke gani gashi nan wannan application yayi installing. Yanzu abu na gaba da zamu yi shine zamu taɓa wannan guri inda aka rubuta open. So gashi nan mun yi open mun bude wannan application. Gashi nan wannan ita ce fuska ta wannan application yana kokarin budewa domin ya nuna mana hanya ta gaba. So gashi nan kamar yadda kuke gani nan gurin za ka yi selecting abu ko kuma ka yi skipping kowanne dai in kai normal ne. Idan ya wuce kamar haka, wannan shine statement na wannan application. Za ka iya tsaya ka karanta sannan kuma za ka iya taɓa OK ko ka taɓa kansa. So daga ya kawo ka nan abu na gaba da za ka yi shine za ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta mi. Wannan gurin gashi nan inda aka rubuta mi, wannan gurin kenan nan gurin. So idan ka taɓa wannan gurin zai ce maka ka yi login. Ga guri nan inda aka rubuta login sai ka taɓa gurin kamar haka. Idan ka taɓa zai nuna ma ka yi login da Facebook ko kuma da Google account. So sai ka zaɓi wanda za ka yi amfani da shi ka yi amfani da shi. Kamar mu yanzu za mu zaɓi Google sai mu clicking a kansa. Muke gani zai buɗo maka duk wani Gmail da yake kan wayar. So yanzu gashi nan ya buɗe min da Gmail ɗin da yake kan wayata sai mu select ɗin Gmail ɗin da za mu yi amfani da shi. So gashi nan na yi select ɗin Gmail ɗina. So gashi nan zai buɗe yanzu. In ya buɗe sai mu ɗora mu ci gaba da register. So gashi nan application ɗin ya buɗe successfully. So abu na gaba da zamu yi kamar yadda kuna gani, so sai mu taɓa wannan guri inda aka rubuta enter invitation code. Wannan guri kenan inda aka sa enter invitation code. So shine hanya ta biyu wanda da zarar ka shigo cikin wannan application shine abu da zaka fara yi na gaba. So idan ka shigo guri kamar haka zaka ɗauko wancan code wanda kai copy ɗinsa sai ka zo ka sashi a wannan guri. So zaka yi clicking wannan guri sai kai paste na wancan code kamar haka. Gashi nan kuna gani na paste na wannan code ɗin nawa sai kai pasting na wancan code ɗin da ka copy sai ka taɓa submit. So da kai submitting zaka ga sun ƙara maka coins akan coins ɗin da kake da shi. Sun ƙara maka coins 8,000 kamar yadda gashi nan kuke gani ya zama coins 12,000. Akwai hanyoyi sosai na samun kuɗi a cikin wannan application. So hanya ta gaba ita ce zaka taɓa wannan guri gashi nan inda aka rubuta hot. Wannan guri kenan guri nan inda aka sa hot sai ka taɓa wannan guri kamar haka. Dan kai clicking akan sa ga guri nan inda aka sa article gashi nan a sama articles.
so in ka taɓa shi kamar haka so sai ka gashi nan wannan application ne na karanta labarai, so sai ka dinga shiga cikinsa kana duddubawa kana karanta labari. Misali kamar wannan gashi nan za ka ga wani dan abu nan yana rawul. Idan kana motsi kana karatu kamar kana karanta labari za ku ga wancan abin gashi nan shi kuma za ku ga yana ta kokarin cika wannan kenan. So duk lokacin da kana karatu ya cika, so za ka yi claiming na coins kamar yadda kuke gani gashi nan yana rawul. Bari ya cike mu gani. So gashi nan ya cike complete. Yanzu sai mu clicking a kansa kamar haka. So gashi nan yana loading gashi nan mun yi claiming 21 point. Wannan application ne janu. So abu na gaba shine idan ga guri nan inda aka sa wannan guri sai ka taba shi wannan. So idan ka taba wannan guri inda aka sa invite, ga guri nan a sama inda aka saka offer, sai ka shiga wannan guri. So kamar yadda kuke gani gashi nan wannan application wannan hanyoyi da kuke gani nan duka hanyoyi ne wanda za ka samu kuɗi. Akwai lucky draw, akwai join the quiz, akwai inviting friend. Gashi nan hanyoyi ne kace na samun kuɗi. Sannan akwai daily checking. Gashi nan daren da ka shigo kana shigowa in kai clicking wannan guri za su baka point har zuwa tsawon kwana 7. Kwana 7 tana cika kuma za su kara dawowa daga farko a kodayaushe. Kamar ni gashi nan na clicking zan yi receiving na yau. So gashi nan sun bani 50 coins. So kuma za su ban 100, jibi 100, 150, 150, 200. Haka za su ci gaba da bamu coins ta cikin wannan application. So sannan hanya ta gaba da ake samun kuɗi a cikin wannan application ita ce yan wajen invitation. Za ka ga a sama ga guri can inda aka sa 100 plus 100, sai kai clicking a kansa. Shi wannan guri za ka dinga kallon ads ne duk bayan awa daya za su dinga baka point 100. So abu na gaba kuma shine idan ka tara point ɗinka ta ya za ka yi cash out ɗinsa. Wannan application suna da hanyoyin cash out har guda 3 kamar yadda kuke gani. Sai mu taɓa wannan guri da aka rubuta cash out. So idan ya buɗe mana za ku ga muna da hanyoyin cash out har guda 3. Hanya ta farko ita ce za ka iya cire kuɗinka ta katin waya da zarar kuɗinka sun kai 0.1 USDT kamar yadda kuke gani gashi nan, wanda shine yake kalla naira 50 kamar yadda suka rubuta a wannan guri gashi. So abu na hanya ta gaba kuma ita ce USDT. Wanda suke harkar crypto sun san wannan hanya wannan dala ce ta crypto. So wannan ita ce hanya ta biyu. Hanya ta 3 kuma ita ce PayPal. So wannan application ne mai matukar sauki, application ne janu sosai. So kamar yadda kuke gani gashi nan naje ina kokarin yin withdraw na wannan application. So gashi nan application din yana kirga mana mintuka, sai mu jira mu gani, sai mu taba agree kamar yadda kuke gani. So gashi nan ya nuno min zan yi top up na katin waya, sai in sa number in yi selecting wani irin kati, wani irin network nake amfani da shi. So gashi nan kuna gani zan saka number ta. So kamar yadda kuke gani gashi nan na sa number ta, sai in clicking akan submit. So suka ce successfully, alamun cewa katin da muka redeeming ya tafi. Gashi nan kamar yadda kuke gani account din. So wannan application ne janu. So gashi nan kamar yadda kuke gani za ku ga sun ɗebe point da yawa daga cikin account ina, sun tura mun shi ta cikin layi na ma'ana airtime. So wannan application ne na gaskiya. Haka sai mu kokari mu samu abinda za mu samu ta cikinsa, saboda wannan application janu ne, suna biya sosai, kar mu wasa da shi. So hanya ta gaba kuma ta samun kuɗi a cikin wannan application ita ce ka gayyaci mutane, shine ka invite. So sai ka clicking kamar yadda kuke gani gashi nan wannan shine invitation code. Duk wani wanda yake da wannan application nan ne zai ga invitation code ɗinsa. So sai kai clicking kan click to invite gashi nan kamar yadda suka rubuta a wannan guri gashi nan. Sai kai clicking domin ka ɗau link ɗinka ko kuma kai copy na gashi nan
a rufiya code ɗinka. So duk wanda ka gayyata nan ma za su baka kuɗaɗe, za su baka point masu yawa. So da haka za ka tara kuɗi sosai a cikin wannan application kuma ka yi withdrawing ɗin kayanka zuwa bankin ka ko zuwa PayPal ɗinka ko USDT ɗin wallet ɗinka ko kuma ta airtime. So idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel ta mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. Sannan idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana liking kuma ka yi share don wasu masu amfana. Mun gode.